Yanuwana a cikin Kristo sannunmu da warhaka. Na gaishe mu duka a cikin sunan Yesu Almasihu. Yau ne muna idin zuciyar Maryamu mai tsarki, wato Immaculate Heart of Mary. Wannan idi ne muna yi bayan idin zuciyar Yesu mai tsarki, wanda muka yi ja ranar Juma'a. Yau kuma ranar sati muna tuna da ita mamanmu Maryamu, muna tuna da zuciyarta mai tsarki. Wato yau ne littafin mai tsarki yana nuna mana cewa akwai hanyoyi biyu wanda muna ba da shaida wa Ubangiji. Wato shahada kashi biyu ne. Akwai shahadan babban shahada wanda shi Yesu Almasihu ya nuna da kansa a cikin kanda ya ba da ransa da zuciyarsa da dukkan jikinsa da karfinsa domin ya yi aikin shi Allah maɗaukaki na gaskiya. Ya ba da kansa gabaki ɗaya domin ya cece mu har ya ba da ransa. Wannan shine shahadan mai jini kenan, har ma ya zub da jininsa aka kashe shi. Ya kira shi almajirinsa, yawancin almajirinsa ma su ma suka ba da kansu suka yi wannan shaidan shi Yesu har suka ba da jininsu, kamar Bulus, kamar shi Yahaya, kamar sauran manzannin Yesu, kamar shi Stephen da sauran, wato Stephanus da sauran manzannin shi Yesu suka ba da kansu suna shaidansa har suka ba da jini. Akwai na biyu din, wato faran shahada, na ya nufi da ita, wato white martyrdom, wanda ana ba da kai ne, ana ba da zuciya, ana ba da karfin jiki, ana ba da karfin hali da dukkan sauran abubuwa na rayuwarmu domin mu bi shi Ubangiji. Wanda wani lokaci muna sadaka, muna kan ba da kanmu, mu taimake waɗansu, mu sa akwai salama a cikin duniya, mu yi abubuwa da yawa, yana zafe mu, yana kawo mana da wahala sosai. Amma duk da kama bai kai na zubar da jini ba, amma wannan ma ana ce da ita ma shahada ne, domin azabar ne. Wato wannan azabar ne ita mamanmu Maryamu ta nuna mana a cikin halinta. Wato duka zuciyarta, duka nufinta, duka tunaninta, duka rayuwanta ta mika shi domin ci gaban aikin Yesu Almasihu. Tana goyon bayan Ubangiji Yesu Almasihu. A lokacin da aka kashe shi Yesu tana nan a gefensa, tana shan wannan azaba. Bata zubar da jininta ba, amma ta ba da ranta, ta ba da duka zuciyarta. Tana cikin wannan azabar da shi Yesu, wato ana ce da ita shine farin shahada ko kuma white martyrdom. Me yana nuna mana cewa mu masu bi akwai abubuwa da yawa wanda za mu iya mu yi, kamar mu taimake waɗansu, mu yi aiki don a samu salama, a gafarta ma waɗansu, mu koyawa waɗansu, mu ba da lokaci, mu ba da kanmu. To zai ɗan zafe mu, amma ya nuna cewa muna ba da shaida ne ma Ubangiji. Kamar ita Maryamu ta ba da kanta gabaki ɗaya, tana bautawa Ubangiji, tana ba da kanta. Mu ma in mu yi haka muna shahada ne, mun zama shaidun Yesu ne. Addu'armu shi ne, bari shi Allah Ubangiji ya ba mu wannan zarafin ba da shaidan. Kuma zai kai ga mu ba da ranmu ne, Allah ya ba mu wannan girman, Allah ya ba mu wannan grasiyan, mu yi shaidarsa har ma ya kai ko na ba da jini ne, kuma ya zama shahadan farin shahada ne. Bari shi Ubangiji ya taimake mu. Addu'armu shi ne mu tuna yau mu yi addu'a, mu tambayi ta mamanmu Maryamu ta yi mana roko domin mutane su zo kusa da Yesu Ubangijinmu. Bari Allah maɗaukaki ya albarkace ku duka, Uba da Ɗa da Ruhu mai Sarki. Amin. Na gode. Yesu babban malaminmu.
ban malamin